Marayu, marayu, marayu dan Allah a taimaka wa marayu na kasassu tsofaffi har zawarawa. Zo a yi magana, aka zo aka yi, kafin zo ya shi wannan kungiyar mun sai gida yana kallon ɗan abin da firamare su. Wanda muke so za mu mai da shi makarantar marayu. Shine na jina na biya kudi aka yi mana sani aka zana mana makarantar islamiyya ce aka yi mana zananta yadda za ta kasance ajujuwa ne nan aji ɗaya ne nan ma aji ɗaya ne nan ma wani classroom ne nan kuma office ne city block ya ban ɗakunan su na cikin office ɗin ga kuma na waje na ciki sannan akwai kan bene ga ajujuwan da ake da su haka ba fara gina kuma ba amma dai mun sai gidan yana nan kaga duk inda za ta kasance sai an gama ta za mu mata suna da na sa za a saka mata sunan Rauba Foundation harkar kula da abin da mai yi da sunan marayu da shirin irin din su to alhamdulillah ku tun daga ta ku kuma yanzu ta ku wannan tana nan tunda ta inda ba kurmaji tana nan kuma ta ku za mu ci gaba da waɗanda za mu samu in Allah wannan ba fara gini ba ana shirin fara ba to ku ta ku za mu yi kokarin mu ga yanzu abinda za mu fara kokari mu samu mutane a ina za a fara samun muku office a irin yankin area ku irin su yankin su Dorayi yankin su Waye inda dai zai fi muku sauki mu ga ya za mu yi a samu office din za mu samu ya danganta da irin mutanen da su gaba da shirin yin gudunmuwar su watakila mu samu wanda za a siya faman na dindindin watakila kuma a fara samun na haya kafin Allah ya sa har ga ma a samu ko a sai fili da za a yi wannan abubuwa wannan abu ne duk wanda ya zo ya saka wani abu nasa investing ya yi ba worldly investing ba ne nan ba a duniya za ka tsince shi kuma Allah ya so za ka yi yan aikin alkhairi ka amfane shi a duniya kuma alkhairin maka sosai saboda haka babu wani abun da ya fi taimaka wa maraya mahaifi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafirin yatimi ka hataini ma'ana wajen shiga da janna kamar haka za ta tafi da shi da mutum ka amma saboda haka ba karamar daraja bace ba karamar daraja ku dauko ba saboda haka sai dai ku dada kyautata niyyar ku cewa ana yin dan Allah ba dan wani abu ba saboda babu wani mutum da zai yi wani amfani a duniya ba wanda zai muku wani abu da zai muku a duniya kawai lahira ake nema da ita gaskiya in ka saka wannan ya zama da ikhlasi kenan da mun ba mu da ikhlasi ba wannan sabala da gaskiya gaskiya sai Allah ya ba mun bari dai kawai dan ganin yanka wannan wannan dan mutunci ah dan mutunci to sanin sanin sai ka ji a ce ai dama dan aibe ka kai kuma an gama yaban ka ya wuce wannan kawai kowa mu rada kyautata niyyar mu zamu dan Allah domin neman aljanna duk wanda ya taimaki maraya ko ya taimaki ba sai lalle maraya ba akwai hadisai da suka yi magana akan al'armila su ne matar take bazaura matar take bazaura ko da ba ta da marayu amma ba ta da aure ne tana bukatar taimako to shi kansa wannan akwai hadisai da suke magana irin ladan da mutum ke samu saboda taimakon ta saboda Allah to wannan dana matar kuma gata marayu ne ce kuma tana da yaya marayu da suke mutuncin take kula mutanen mu yanzu gaskiya an yi karancin kula da mutane da marayu makoci ne za ka ga zai ci abinci da nasha-nasha a gidansa amma makota suna fama da yunwa kuma hadisai suna nuna mana cewa ko da abinci za ka zo dafawa za ka yi dan wani nama aka ce ka ƙara rogo ko roman ka mai ka makotan su lallasa roman za ka kama abin raina haya cinye nama ya kawo mana rogo wannan abin da ka yi musu wata daraja ce hadisi ne magana duk abin da manzo ko ya faɗa amma yanzu ko an da hawa in ko ya da hawa hayi ne ba Allah mu shi dole to saboda haka ku ci gaba a dage Allah ya sa albarka a cikin wannan tafiya Allah ya kare ku amin matsalar shi wannan muna ta neman code of conduct din mu ne muna da doka mu a matsayin judicial officers duk wanda ya taho ya fice daga karamar kotu ya zama constitutional law judge wanda yake alkali ne amma da sunan sa a constitution to akwai code of conduct da aka nuna da shi constitution aka samu mana a fifth schedule ne an tsara mana akwai abubuwan da mukan iya shiga akwai abubuwan da zamu iya shiga yanzu ba zan iya kafa company ba ba zan iya shiga cikin wani partnership na kasuwanci ana yin kasuwanci da ni ba abin da aka yi da shi kawai ne noma a dokar a tsarin noma aka yi da shi kawai ne
sannan kungiyoyi ba kowane irin kungiyoyi yake shiga to wa'ansu social gatherings wasu abubuwa an hana ba mu zo za ka gani ko daurin aure aure daurin aure ba na kowa za ka ji in ka ji wannan wani an baka invitation din ma sai ka ji zo ba a so a rinka yawan kana yin intermingling da mutane da shirye da su abin da yasa nake faɗan wannan saboda cewa za a zo lunch na wani abu zan zo ni ne jagora ba a sa irin wannan yan kasuwa ke saka ba zan iya bulluwa ne ko ta bayan fili ko ta wani abu na kuma wani abu zan bayar da gudunmuwata ba wanda ya sani ni sai dai in tura amma a kuma kwararra a ce ni ga ni to tsarin aikin mu ya hana haka code of conduct for judicial officers zikirin a wani littafi ne kamar wannan yake na so in dauko shi ya ai mun fahimta ma mun karanta dai wajen ai tun farkon sentence din ma mu mun je gado duk irin wannan haka suke amma ina cikin kungiya karkashin kasa ta mura abubuwa ba sannan zan yi kokarin tambayarin NGOs din nan yanda ake Allah ya sa kuna da kungiyar ku kuna da register kuna da account duk irin wayannan abubuwa ake da bukata alhamdulillah zan ji irin wayannan da Allah wace hanya ake bi tunda ni ma ga tamu ina son ni ba mai ta register ba tukunna ni so nake sai an fara gini yanzu mutane ne a cikin gidan tunda suke dama tunda muka siya saboda ba su da karfi nace musu su tashi su gumba musu zuwa 31 December to sun ta tashi yanzu sai wata mata a cike ta ce wallahi babu inda za ta koma ya hayya haka ne to shi yasa sai na dan kyare ta tukuno nake son inji wace unguwa take da abun nan sai mu ga zamu ko da haya ce a samu mata ko da ta shekara ne su kuma ita da ta ka kuma fara ta da gidan fara rubuce shi amma yanzu ba fara ta ba ita ce kawai a ciki saboda haka abun a tausaya ne a taimaka ta yi sama kowai waya ta yi ta zuwa tana so ta gani har gidana ta je amma zazzalle ba nake yi yaushe za ta tashi ni ko ba na so in ce mata tashi lokaci kaza so nake sai an samu mata waje sai in ce to kwaso kayanki da garin a kwaso a jaru ga anan gidana ta kuma na sai a zo to hakan abubuwan nan yake Allah ya yi mana albarka baki daya Allah ya muku fatan alheri Allah ya sa a gama lafiya Allah ya kare jagora Allah ya tabbatar da alheri amin insha Allah to muna godiya yawa amma wayannan abubuwan kwashe su za ku ku mu za ku yi da su to me dalili munan gidan gidan shari'a ne an ga ku yanzu kun zo yanzu wanda yake a gate ma kowaye yanzu wani zai biyo bayan ku gida kuka zo wani zai ce wata shari'a ce da kowaye amma kun zo kun kawo mu gaisuwa a haka za a ce haka ne gaskiya ne wannan haka muke da mutane za a yi wani abu suka zo suka kawo masa wai kaza bai san alakar ba bai sani ba sai ya kawo ya tsara wani abu da ba ya kirkira abu daban ya tawatsa shi a gari kuma al'umma su hausu zauna haka ake zauna ka to haka ake shi yasa ba a yi haka yawa bai to wani tashi na wani taro da wani abun nan ne in za ku yi kafin sanin Allah ya sa an samu office an yi mai can za mu je mu zauna an yi abu ne mu tattauna hakan za ta yi shi ne kaidan Allah ya shige mana gaba Allah ya bada yanda zai a samu mazauni na dindin marayu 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 dan Allah a taimaka wa marayu na kasassu tsofaffi har zawarawa.